الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. Waɗanda kyawawan aiki na ƙwarai ya gabata gare su, shi yasa kullum ake cewa mutum ya gabatar da alkhairi. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda kyakkyawar alƙawari na as-sa'ada za su tsira a kiyama, za su samu aljanna, waɗanda suka cimma wannan alƙawarin na Allah, ula'ika anha mubaduna, waɗannan ana nisantar da su daga wutar jahannama. Ko hanyar ta ma ba za ta gani ba. La tasma'u la hadithaha wa hum fi ma ishtahat anfusuhum khalidun. La yasma'u la hadithaha, mutanen ƙwarai ba su ma jin motsin jahannama. Kaga wata ni'ima ce gare mu, inda aka saukar da kai a aljanna, ita aljanna ta yi nesa da wuta. Ko motsin wutan ba ka ji, domin idan aka ce kana makwabtaka da wani kullum ana duka yana ihu, ai kaga zaka canza gida ko? A sai Allah ya kai jahannama daban. Allah ya ce la yasma'una hasisaha, la yasma'una sautaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidu. Allah ya ce duk abinda rayukan su ke sha'awa sun same shi kuma suna dawwama cikin wannan hali. Allah ka samu ne. La yahzunuhum anfaza'u lam kabaru wa tatalaqahum almala'ika هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. مَا يَحْزُنُهُمُ الْفَزَعُ الْأَكْبَرُ بَبَّنْ رَازَنَا بَايَا كَدَاسُ بَايَا سَاسُ بَجِنْ شِكِي وَتَوْ بَبَّنْ رَازَنَا قُدَاشِ بُوسَى نَفَرْكُو دَ ذَاعِي بُوسَى نَفَرْكُو ذِي تَعْدَ دُونِيَا أما كَرْكَ دَوْكَ وَنَمْ بُوسَى تشيمه في جرمه لا بُوسَى نَبِيُو ita ce mafi girman bala'i, saboda ita ce ake tashi. Wannan ita ce busar da Allah yake kira al-faza'ul akbar, razana mafi girma, shine an-nafatul akhira. Domin da zaran ka ji wannan busa ka san to dole fa tashi za a yi zuwa wajen hisabi. Wata talaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wato ni'ima da Allah yake wa bayinsa na ƙwarai. Waɗanda suka mutu da kyakkyawar kalma, to Allah maɗaukaki yana hana su jin wannan ƙaran da razanar. Duk mutumin ƙwarai baya tashi a kiyama a firgice, la maimakon haka ma mala'iku suke taron ku. Ka tashi daga kabari sai ka tarar da mala'ika na jiran ka, kana fitowa zai ce haza yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan rana ce dama can an ce maka tana zuwa, karka da ko kaga wani abu ba komai insha Allah, kaga sai ka samu nutsuwa. So ashe ba ka da ma babban razana duk wanda ya mutu da imani. Mai Allah ya ce yawma matuwin sama'a a gabanin sijilin kitab zama bada ala awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah yana tabbatar mana aita da duniya abu ne mai sauki gare shi, karka mai mamaki. Na ga ce maka duniya za ta kare. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub, ranar da muke nada sama, ai nadewar ba wahala, kamar yanda ake nada takarda da aka yi rubutu a ciki, yanda ake nada cardboard paper, yanda za ka yi rubutu a jikin warka ka nada warka. Allah ya ce haka zamu nade sama. Kaga kenan Allah ya kwatanta mana da cewar wannan aiki ne mai sauki gare shi. Kama bada ana awwala khalqin nu'iduhu, yanda muka fara farkon halitta haka muke sakewa. Wa'adan alaina alqawari ne da Allah ya yi duniya sai ta kare. Inna kunna fa'ilin, Allah ya ce lalle ku sai mun yi. Kaga kenan ba abinda zai kawar da tashin kiyama sai an yi. Gwanda ma ka zauna da shiri. Al-i'adatu wal ba'su, idan ma ka mutu ka tabbata Allah zai sake ta da kai, shine al-i'ada. Bayan ya ta da kai ba a tsaya ba, sai an zo al-ba'su, sai Allah ya kawo ka filin hisabi, sai an yi hisabi, sai mutum ya je makomarsa imma wuta imma aljanna. Allah ka sa ta yi kyau gare mu. Ya ce walaqad kataba biz-zaburi min ba'di dhikri an la la'dha yarithuha
الصالحون ولقد كتبنا في الزبور الله yace kuma wannan ba alittafi guda muka sa ba tana yiwa dan ka karanta alqurani ka dauka annabi ne ya fara fada a'a fi الزبور jami'ul kutub duk littafan da Allah ya saukar a duniya ya faɗi cewa duniya za ta kare kuma akwai lahira alƙawari ne da Allah yace inna kunna fa'ilin dole sai mun yi saboda haka duk littafan da aka saukar duk annabin da yazo ya faɗa ya kuma tabbatar da cewa min ba'di zikri annal arba ita ƙasa ta aljanna idan ma an tafi lahira yarisuha ibadiyas salihuna bayina na ƙware kadai ke shiga an riga an faɗa mutumin banza bai shiga aljanna don haka mutum ya gyara halinsa wannan alƙawari ne na Allah kowane littafi min ba'di zikri bayan asalin wa'azin da ke littafin to sai Allah ya gaya ma kowane annabi ga alƙawari da ne ita aljanna fa ta mutanen ƙware ne sai ya ce inna hadha la balagha Allah madaukaki yace to wannan ayoyi da muka karantar wato cikin alqur'ani akwai daidai bukata liqaumin abidin ga mutanen da ke fatan su bauta ma Allah in dai kana son ka bauta ma Allah ne alqur'ani ya ishe ka ji Allah alqur'ani ya ishe ka domin duk abin da kake nema yana cikin alqur'ani inna fi hadha yana nufin fi hadha alkitab la balagan liqaumin abidin bima'ana wusulan ila albughya abinda duk kake nema wanda zai taimake ka bauta ma Allah to Allah ya sa shi a cikin alqur'ani sai ya ce